Ni fa cikakken dan iska. Na rantsi da Allah. Allah ni kuma ni ne babban dan iska. Ya kake? Kai ya iskancin ma ina kaje? Zaka ce wa mutane wai ko kai ne dan iska? Ba. Naje Gwagwalada, naje Kwanada, naje Kasan Gada, Lagos. Bari sai muryar taka ta ware sannan sai ka zama dan iska amma kana abu kana wani nannokiya kana wani kamar zaka yi kai ni ne ba babban dan iska na rantsi in kariya kuke wallahi kariya kake ka iskanci ni fa hajjin jin ku nake tun dazu kuna ta magana na shiro kuna tunanin ku yan iska ne ku abubuwan ina ku gaja iskanci ku bari mu da muka iya iskanci mu fito mu magana mu ce mu yan iska ne ba wai ku zo ku dame mu da surutu a layi. Kai kana cewa mutane kai dan iska ne ina ka je wani suna kai a wannan iskancin? Kai za ka cire ka gani tunda kai kana magana kai dan iska ne cire mu gani in ba ka cire ba. In ka isa ka cire rigar mana kai dan iska ne. Ka cire muna jira. To bari ka gani. Cirewa zan yi fa. Inna lillahi. Ya cire. Wallahi ya cire. Kana zaton wasa nake cirewa zan yi. Ya na ganka haka kayi tsirara. Inna lillahi. No.